sannan kuma muna jajantawa ƴan uwanmu tare da addu'a ga waɗanda suka rasa rayukansu a hadarin tankar mai da ta faru a garin Majiya a cikin jihar Jigawa ranar daren Laraba da ta gabata wato talata da daddare wanda haka yayi sanadiyar rasa rayuka masu dimbin yawa wasu da dama kuma suka samu raunuka ko mu ce kuna da yawan su suna asibiti bayan kuma asarar dukiya da aka yi muna addu'a Allah subhanahu wataala ya gafarta ma waɗanda suka mutu a cikin wannan yanayi Allah ya yafe musu kurakuransu Allah subhanahu wataala ya kyautata makwancinsu Allah ya sa ƙarshen wahalarsu kenan ƴan uwansu da suke da abin ya shafa Allah subhanahu wataala ya ba su ladan haƙuri da juriya ubangiji subhanahu wataala ya kiyaye gaba waɗanda suke asibiti da gida ba su da lafiya a sanadiyar wannan Allah ya ba su lafiya Allah subhanahu wataala ya tashi kafadarsu kuma da wannan muke ƙara kira ga hukumomi waɗanda abin ya shafa a kula da harkokin sifiri babban abin da yake jawo waɗannan haɗarurrukan daga cikin manya-manyan dalilai akwai lalacewar hanyoyi kusan duka wani abin ma da yake faruwa a sanadiyar lalacewar hanyoyi ne hanyoyi ne sun juma duk sun yi rami sun yi kwazazzabo motoci suna tafiya akai suna layi kowa yana ƙoƙarin kaucewa rami to a irin wannan ko dai mota ta faɗi ta kife ko kuma a zo a yi taho mu gama wajen kaucewa rami to babban abin da za a yi wajen kawo ƙarshen irin waɗannan haɗarurruka shi ne gyara titunanmu musamman manyan tituna da ake zirga-zirga a kansu gari da gari manyan motoci suke ɗauko kayayyaki ake ɗebo fasinjoji wannan ramuka da suke kan hanyoyinmu da lalacewar hanyoyin nan namu shi ne babban musabbabin faruwar haɗurra in akwai wasu dalilai to suna biyo bayan wannan dalilin ne ba za a rasa wasu dalilai da za su kawo haka ba amma dai wannan shi ne babban dalili kuma shi ne babban abin da za a fara yi wajen a ga an magance wato an kawo raguwar waɗannan haɗarurruka masu munin gaske wanda suka san da suka faru akan yi asarar rayuka masu dimbin yawa a dalilin haka sannan kuma a ci gaba da wayarwa da mutane kai sannan hukumomin tsaro musamman waɗanda suke kula da harkar sifiri irin wannan in ta faru a yi ƙoƙari a ga an hana mutane kusantar irin wannan wurare je a rufe shi jami'in tsaro ba ya da lokacin aiki kowane lokaci ma a cikin shirin ko ta kwana yake ko da daddare ko da rana saboda haka da zarar irin waɗannan ta faru a yi ƙoƙari a sanar da jami'an tsaro waɗanda abin ya shafa su yi ƙoƙari zo su killace mutane mutane da dama kamar hankalinsu ya fita daga jikinsu irin abin da ya sha faruwa a wurare daban-daban kuma an sha sanadiyar haka amma wannan ba ta hana ka ga in an samu irin wannan mutane su fito a ce za a ibi ganima bayan kuma kayan wani ne in ka iba kayan wani kasata so kaga garin zuwa a ibi mutuwa wacce take mai ban tausayi kwarai da gaske Allah subhanahu wataala ya kiyaye gaba amin waɗanda abin ya shafa kuma ubangiji subhanahu wataala ya gafarta musu marasa lafiyarsu kuma Allah ya ba su lafiya amin